wato tsarabar ita ce taron rabiqatul alamin islami wanda aka yi a makka ba wai kawai a makka ba a gefen dakin kaaba a cikin watan ramadan wanda ni ban taba zuwa taron rabiqatul alamin islami ba ba taba gayyata na ba so ban san yaya tarurrukan da suka gabata suke kasancewa wanda suka halatta sun ce taro ne wanda basu tuna makamancin sa a cikin girman manufan sa ba a taro ne aka shirya da nufin al'ummar musulmi malamai musamman da mabiyan su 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 aje sanda sanda ake tabo makami su aje makamin su rungumi hadin kai su daidaita tsakanin su ya isa haka nan amsa sunaye fiye da ba a ce kar ka amsa wani suna ba ba a ce kar a ce maka ahlus sunna ba a ce kar a ce maka sunni ba a ce maka kowani suna dan shi'a ba a ce kar a ce ba amma dai ka yarda akwai sunan da yafi wannan ka yarda akwai wani suna wanda yafi wannan shine sunan da Allah ya sa maka kuma shi yake so a kira ka da shi shi ya kira ka da shi kuma shi yake so a kira ka da shi shine sunan musulmi ka yarda wannan rabitar ɗan uwancan nan gizo ke saka muna faɗi da baki amma ba dole aikin al'umma yana tabbatar da haka ba to ya kamata mu yi kokari aikinmu ya zama haka ɗan uwancan na musulunci tafi dukkan sauran ɗan uwancan tafi ɗan uwancan ɗariƙa tafi ɗan uwancan mazhaba tafi ɗan uwancan wata fahimta taku da kuke da ita da duk wani suna kasancewar ɗan uwancan musulunci ita ce a gaba kuma mu gane musuluncin nan dukkan al'ummar musulmai da mabambantan mashrabansu mun san mashrabi ba wato fahimtansu mabambantan fahimtansu dukkansu sunansu musulmi kamar yadda Abul Hasan Al-Ash'ari yake faɗi ko lokacin da zai rasu ya kira ɗaya daga cikin malamai ya ce yana so ya mashi wasiya wasiyansa shine yana so ya shaida saboda shi ya rayu cikin ma'arik kalamiya yana so ya shaida zai koma ga Allah baya kafirta wani mai kallon alƙibla ya sallah saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya ci yankan mu ya kalli alƙiblan mu wannan shine musulmi wato duk mutumin da ya kalli alƙiblan mu ya ci yankan mu ya nufi alƙiblan mu ya sallah musulmi ne sauran bambance-bambance ku fahimci wannan ba babu bambance-bambance ne a fahimta a musulunci nake so kuma ƙari a fahimta duk da baya cikin sakon wajen taron amma daga cikin abin da muke buƙata mu ƙara fahimta shine babu wata ƙungiya kuma yanzu bayan mun ce musulunci nan babu wata ƙungiya wanda take da haƙƙin mallakan gaskiya 100%. Ina fata an fahimta ba wata ƙungiya wata fahimta a musulunci bayan musuluncin shi kanshi ba wata fahimta a musulunci wacce take da haƙƙin mallakan gaskiya 100%. Cewa duka gaskiya na wajena, duka kuskure na wajen ɗayan wallahi babu. Wannan sifar musulunci ce. Ina fatan mun fahimta. Alhaqu kullal haqqi ma'i wal batilu kullal batili ma'a ghairi. Wannan shine asalin ta'assubanci, shine asalin fitina, shine asalin abin da yake haifar da har a kai zuwa ga shiƙaƙ ɗin da zai kai zuwa ga zubar da jini tsakanin al'ummar musulmi sunan shahada bal gaskiyar magana shine kamar maganar al-Imam Shafi'i ra'ayi sawabu yahtamilu al-khata'a wa ra'ayu ghairi khata'un yahtamilu as-sawab ra'ayi na daidai amma zai iya zama kuskure dan da na san kuskure ne ai da ban rike shi ba da na bar shi na dauki daya saboda a waje na daidai ne tunda nake rike da shi amma ba wahayi bane fahim shi kuma ra'ayin wancan kuskure ne dan da na san daidai ne ai da na karba a hannunsa amma zai yiwu ya zama shine daidai to al'umma ta haɗu akan wannan ka'ida wannan ta'assubancin da ake yi da wato kokarin nuna dukkan gaskiya na tare da mu dukkan bata na tare da wani shi kanshi wannan bata ne
shi kanshi wannan bata ne saboda haka rabitatul alamin islami Allah ya saka musu da alkhairi sun shirye wannan taron kuma na san dai in Allah ya yarda uwa za su ga mawafiq din da aka fitar wanda ake